Oh my god. Ana zan samu ruwa ne. Ta haka za ta yiwu? Za ka iya yin tafiyarka, ka je duk inda za ka je, amma mu ba mu gama hutawa ba. Gabes, Ya ne? ka san cewa duk wani nema sai an jajirce ina ake samun biyan bukata. Abin da nake so da kai, mu tashi mu jajirce mu je mu nemo bukatar mu. Idan har muka zauna a nan gurin, ba ta lokaci zami ba tare da mun samu biyan bukata nan kusa ba. Da haka nake umartar ka da baka shawara ka taso mu tafi mu ci gaba da nema domin mu samu biyan bukatar. Zo mana. Me faru ne? Idan kuka bana kuka miƙe za mu ga waje zai kai ku hawa wajen littafin nan. Wala. Ka taso kawai mu tafi mu kyale shi a nan gurin tunda shi ya riga da ya cika. Ya mutu baka ce?